Masu kallo na barkamu da haka. Barkamu da sake saurare da ku a cikin wani sabon bidiyon namu a yau Litinin 12 ga watan Fabrairun shekarar 2024 inda nake tafi da wasu ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Insha Allah a cikin bidiyon namu ne za ku ji cewa wasu Yahudawa biyu daga cikin waɗanda ƙungiyar Palestinian Gaza suka kama a ranar 7 ga watan Oktoba sun mutu sakamakon sabbin hare-haren da ƙasar Isra'ila ke kaiwa yankin a cewar ƙungiyar. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya cika burinsa na kai hari zuwa yankin Rafa, yankin da mafi yawancin Palestinian Gaza suke fake. Duk da irin gargadi da ya sha kafin ya kai harin da kasashe daban-daban a fadin duniya. Mamallakin bankin Access mai suna Herbert Wick da shi da matarsa da ɗansa sun mutu sakamakon hadarin jirgin sama mai saukar angulu a kasar Amurka a ranar Juma'a da gabata. Kazalika za ku ji cewa ana zargin wata mata a kasar Amurka da toye yarta har lahira sabuwar jaririyar da haifa ta hanyar amfani da magashin zamani da ake kira da oven a turanci. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Don ba mu gudunmuwar ku yi amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakure da tasowa wajen samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku iya sauke manhajar mu akan wayoyinku na Android ta hanyar garzawa zuwa Play Store. Ga masu amfani da iPhone kuma link din website din mu na kasan comment section. Ku yi amfani da manhajar mu domin nuna mana gudunmuwar ku. Sabbin har-haren da sojojin kasar Isra'ila ke kaiwa zirin Gaza ya yi sanadiyar kashe wasu 'yan Isra'ila mutum biyu daga cikin waɗanda ƙungiyar Palestinian Gaza suka tsare a zirin, tare da raunata wasu guda 8, kamar da ƙungiyar ta sanar a jiya Lahadi a shafinta na Telegram. Sanarwar na cewa fursunonin Isra'ila da ke hannunmu babu tabbaci akan rayuwarsu, ganin yadda Isra'ila ke ƙara ƙaimi wajen cigaba da kawo hare-hare, sannan kuma babu magungunan za a ba waɗanda suka raunata. A sani cewa Isra'ila ita ke da cikakken alhakin waɗanda suka mutu sakamakon cigaba da ruwan bumabumai da suke yi a zirin Gaza, kuma su waɗanda suka yi saura babu tabbaci akan rayuwarsu inda har hare-haren ya ci gaba. A yarjejeniyar tsagaita wuta da suka fara kullawa ta tsawon mako guda a ƙarshen watan Nuwamba shekarar ta gabata, ƙungiyar Falasina ta saka wa Isra'ila Yahudawa guda 100 haɗi da waɗanda bayan ƙasar ba. Ita kuma Isra'ila ta saki Falasina 240 waɗanda ke tsare a gidan kurkukunta. A ran Talata ta gabata, kakakin rundunar sojin Isra'ila, Admiral Daniel Hagari, ya bayyana cewa mutane 31 daga cikin waɗanda ke tsare a zirin Gaza sun mutu. Ƙasar Isra'ila dai ta ce har yanzu akwai sauran mutane 136 da ke tsare a hannun ƙungiyar Falasinawan Gaza. Yayin da ƙungiyar fursunonin Falastinu mai tattara bayanai akan Falasinawa da Isra'ila ke kamawa suka fitar da rahoto a jiya Lahadi, inda suka bayyana cewa Falasɗinawa da kasar Isra'ila ta kama tun daga ranar 7 ga watan Oktoba, watan tun daga lokacin da suka fara yakin zuwa yau, sun kai 6,950. Da za a duniya ta manta da mutane 6,950 akan mutane 136 kacal da suke tsare a wani guri. Haka ma banda Falasɗinawa da ke tsare a gidajen yarin Isra'ila na tsawon shekaru. Shi kuma Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu, wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin a jiya Lahadi, ya bayyana cewa akwai sauran mutanen su 132 a hannun kungiyar. Hakan ya isa tabbatar da cewa suna samun ci gaba a yakin da suke yi. Ya bayyana haka ne a lokacin da aka tambaye shi shin mutane nawa ne suke raye daga cikin waɗanda kungiyar suka tsare a zirin Gaza. Ya kuma ƙara da cewa hakan ya isa tabbatar da kokarin da suke a yakin. Sannan za su ƙara kokari wajen dawo da waɗanda suke raye da gawawwakin waɗanda suka mutu. Kafin ya rufe jawabinsa, ya yi kokarin kautar da hankalin mutanen duniya akan mutanensu da su suka kashe da hannayensu ta hanyar cewa ai su ma mayakan kungiyar na Palestinian Gaza duk mutum ɗaya daga cikinsu idan mutu to dole sai wasu Palestina sun bi shi. Anan da yana so ya tabbatar da cewa suna amfani da fararen hula a matsayin kariya, wato human shield a turanci. Hukumomin lafiya a zirin Gaza da kungiyar ke da iko da su sun fitar da kesin mutanen da suka mutu tun daga lokacin da aka fara wannan fada zuwa yanzu. Sun ce Falastina 28,000 galibi mata da kananan yara ne suka riga mu gidan gaskiya a halin da ake ciki. To Allah ubangiji ya ji kansu da rahama. Kasar Isra'ila ta cika burinta na kai hari yankin Rafa a daren jiya Lahadi, inda ta kashe Falastinawa kimanin 300 tare da ma'aikatan agaji 48. Wannan da suka raunata kuma ba a magana. Kafin Isra'ila da ta kai wannan hari ta fuskanci gargadin ƙasa da ƙasa akan harin da take shirin kaiwa Rafa da ke kudancin Gaza. Amma Netanyahu ya kunnan uwar shegu da su, inda ya bayyana cewa babu abin da zai hana sojojinsa kai wannan hari. Ya ce za su kwashe mutanen da ke yankin kafin su kai harin, kuma da alamu bai cika alƙawarin nasa ba. Sakataren harkokin wajen Birtaniya David Cameron ya ce sama da rabin Falastinawan Gaza ne ke fake a yankin Rafa. People there, many of them have moved 4, 5, 6 times before getting there. Mutane da dama da ke wannan yanki sun sauya wurare sau 4 zuwa 5 kafin su isa inda suke yanzu. Sannan ina ganin ba abu ne mai yiwuwa ba
a yi yaƙi a tsakanin waɗannan dubbunan mutane. Ina ake so su je? Ba za su iya zuwa kudanci ba domin shiga ƙasar Masar, kuma ba za su iya koma arewaci ba saboda an yi lebur daga baki ɗaya gidajensu. Don haka muna matuƙar nuna damuwarmu game da wannan hali da ake ciki, sannan muna so Isra'ila da ta ta yi nazari kafin ta kai wannan hari. Abin da muke so shine gaggauta tsagaita da wuta wanda zai kawo ƙarshen yaƙin nasu. Muna so a fito da waɗanda aka yi garkuwa da su a cikin Gaza, sannan kuma muna so mu shigar da kayan agaji, amma kuma hanya mafi sauki da zamu cimma hakan shine kawo ƙarshen yakin yanzu. Yayin da ƙasar Saudiya ta ce idan har suka kai wannan hari to lallai fa za su gamu da mummunan sakamako. Shi ma Prime Minister ƙasar Holland, Hanke Bruce Slot, ya ce Isra'ila ta kashe Falasina masu ɗimbin yawa. Yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce babu inda Isra'ila za ta kai Falasina sama da miliyan guda da ke yankin Rafa. Waɗannan gargaɗi su ne Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi watsi da su. Kazalika shugabannin ƙungiyar Falasɗinawan Gaza sun ce idan har Isra'ila ta kai wannan hari za a iya samun dubatar mutanen da za su raunata, kuma haka akai. Sun kuma ƙara da cewa ya kamata Isra'ila ta guji duk wani hari da zai kawo cikas ga tattaunawar yiwuwar sakin mutanen su suka rage. Amma sai dai kamar bata ji wannan gargaɗi ba. Yawancin Falasɗinawa 'yan gudun hijira dai suna fake ne a Rafa bayan da aka tilasta musu barin muhallinsu. Kamar da muka sani, Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi watsi da sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta da kungiyar Falasɗinawan Gaza ta yi na'am da shi. Sannan kuma a wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin ɗin Amurka ABC a jiya Lahadi, ya bayyana cewa nasara suna kusa, kuma sojojinsa za su yi nasara akan mayakan kungiyar da ke ɓoye cikin fararen hula a yankin Rafa. Waɗannan maganganu nasa duk sun zo ne dai kafin harin da suka kai a jiya Lahadi, a daren jiya Lahadi. Bayan Netanyahu ya sha matsi akan yadda zai yi da Falasɗinawan da ke fake a Rafa, ya ce sojojinsa za su ba su hanyoyin tsaro, amma kuma bai cika wannan alkawari ba. Ya kuma nace cewa sojojinsa za su fitar da kyakkyawan shiri domin ganin bayan kungiyar da ta yi saura a Rafa. Sannan masu cewa kada su kai wannan hari shi suna nufin su ba kungiyar ta ci gaba da wanzuwa kenan. In dai haka ne ba za ta taɓa faruwa ba a cewar sa. Ita ma ƙasar Amurka ta gargaɗin ƙasar Isra'ilan cewa harin da take shirin kaiwa Rafa a matsayin hare-haren da take kaiwa zirin Gaza na iya tokano bala'i. Yayin da tarayyar Turai da Majalisar Ɗinkin Duniya suka ƙara nuna damuwarsu. Sai dai kuma mutanen da ke goyon bayan Falasɗina a faɗin duniya suna ganin hakan a matsayin wasan kwaikwayo, domin duk da kalaman ƙasar Amurka bai hana su kai wannan hari ba. A yanzu dai sai mu zira ido mu ga matakan da ƙasashen da suka yi gargaɗi za su ɗauka, musamman ma ƙasar Saudiya, domin sun gaya musu kada su kai harin, yanzu kuma sun kai harin. Ramu zira masarautar Allah ido. Ana zargin wata matashiyar mata ba Amurkiya da soya jarirai yarta da ta haifa ta hanyar amfani da magashin zamani wato oven, kuma kan shi ya sandiyar mutuwar yarinyar har lahira. Sunanta Maria Thomas, shekarunta 26 a duniya. Ana zarginta da aika diyarta lahira mai wata guda a duniya mai suna Zaria, da jami'an tsaro suka ciro daga magashin oven a kone, sannan kuma suka kama uwar domin yi mata tambayoyi da gwaje-gwajen kwakwalwa. Makwabta ne suka fara jin kauri daga gidanta, sun zata gobara ce ta kama daga ciki. A nan fa kai maza aka balla kofar Mariya, ana shiga aka ga cewa ai magashin ne ke ci da wuta. Ana lekawa aka ga yarinya ta riga da ta gama konewa, kayan da ke jikinta ma ya haɗe da jikinta. Nan fa suka kira jami'an tsaro. Yan uwan Mariya kuma sun bada rahoton cewa taban kwakwalwar da Mariya ke fama da shi lokaci zuwa lokaci ya taka rawar gani wajen soya wannan yarinya. A cewar mahaifiyar Mariya, an haife ta da taɓin kwakwalwa, sannan kuma bayan ta girma tunaninta na ƙananan yara ne. Ta ce magana da ita na ƙarshe shine ranar Litinin, lokacin da suka je suka gaishe ta a gida. Shi kuma mahaifin Mariya ya bayyana cewa ta kira shi a ranar Juma'a, inda take gaya mashi cewa wani abu na faruwa da jaririyar, kuma tana so ta zo gida cikin gaggawa. Kiran dai ya zo ne da misalin karfe 1 na daren ranar, inda suka yi maza suka tashi domin garzaya gidan Mariya. Isan sai da wuya suka ga jama'a kofar gidan, suna shiga suka hango wannan jaririya a cikin magashin. Duba da cewa ba ta raye da kuma jami'an tsaro da aka riga aka kira, shi yasa ba su ciro ta ba, suka bari domin samun shaidu. Jami'an sanda su suka zo suka ciro wannan yarinya daga cikin magashin, sannan kuma a halin yanzu Mariya tana headquarter 'yan sanda domin gudanar da bincike. Lamarin ya faru ne a wani yanki a California da ke kasar Amurka. Shugaba ko kuma a ce mamallakin bankin Access, Howard Wig, ya mutu shi da matarsa da ɗansa sakamakon hadarin jirgin sama mai saukar angulu a kasar Amurka. Lamarin ya faru ne a ranar Juma'a ta gabata a yankin California. Za a iya cewa kisan da Mariya ta yi wa jaririyarta da kuma hadarin da Howard ya yi ya faru ne a rana guda a kuma yanki guda. Gidan jaridar New York Times ta rawaito cewa har wayewar garin ranar Asabar ba a samu mutum guda da ke da sauran numfashi ba a cikin wannan jirgi. Ba ga shi Howard din ba da iyalansa, matukan da sauran makarrabansa. Kowa ya mutu. Hukumar da ke kula da sufurin jirgin sama ta tarayya ta ce jirgin Eurocopter ne kira EC-130
Hatsarin kuma ya faru ne da misalin karfe 10 da ranar Juma'a a yankin Neptune, California da ke da tazarar mil 60 daga kudancin Las Vegas. Sannan kuma babu wani rahoto kan daga ina jirgin ya taso ko kuma ina zashi, hatta daga gurin abokanan aikinsa. Shugaban hudda da manema labarai na bankin Access, Kunle Aderounkum, da wasu 'yan koransa gabaki ɗaya sun ki amsa wayoyin manema labarai domin samun ƙarin bayani. Gwamnatin jihar Rivers ta tabbatar da faruwar wannan lamari. A halin da ake ciki dai mutuwar wannan bawan Allah ta girgiza Najeriya, musamman ma kudanci. To masu kallon duka dai anan ne kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku cewa dangane labaran mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin. Kar kuma ta kuma na follow ku like ku share wannan bidiyon sannan kuma na subscribe na kuna kallon mu daga YouTube ne. Ku ba mu gudunmawa ku ta hanyar amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakori da ta sau domin samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku sauke ta kan yankun Android ta hanyar garza zuwa Play Store, masu iPhone kuma link din website din mu na ƙasan comment section. Ku ci gaba da kasancewa da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.